Ya ke uwata, ya ke mai fita tsirara, ki saurari wannan labari ba don kumi sai ya zama ki izina. An samu wata yarinya wadda ta yi fice-fice, ta bar gida tun daga safe sai wajen magariba ta kamo hanya tana zoke za ta zo gida, ta ɗauki taksi. A wannan taksi suna cikin tahiya, akwai wani tsoho cikin wannan motar yana makwabtaka da ita cikin wannan taksi. Suna cikin tahiya lokacin nan wayarta ta ƙara, aka kira ta kuma ta telefon sai ta ɗauka. Da ta ɗauka waye kiraye ta, wani kuma samarinta ne. Ya ce kina ina? Ta ce gashi mun hito da picnic yanzu za mu she gida. Ya ce dan Allah ki haƙuri ki zo, ina son ganin ki, ina buƙatan ganin ki. Ta ce mishi a'a, ta ce gaskiya ban iya zuwa tun da sai ni buro gida ba, na gashi ya kamata in je gida, gobe akwai lakwal. Sai ya ce a'a ki haƙuri, c'est très important, c'est très urgent, dan Allah ki kokari ki zo. Ta ce to okay, ba komai ina zuwa. A lokacin nan lattijon na kusanta a wannan taksin ya ce mata diyata, tun da safe kin baro gida kin je kun yi picnic, an yi sabanin Allah, ya kamata ki koma gida iyayenki su ganki ko hankalinsu zai kwanta. Gobe kin ce akwai equal, ki shi tsoron Allah. Dama yarinya fitsararra ce, ta juya ta dibi tsohon nan, ta ce mashi kai Latiyo, menene naka cikin wannan zance? Ta ce to zan shi kuma picnic in an je an yi, idan kana da lambar Allah ka kira Allah ka faɗa mishi. Latiyo ya dibe ta, taksi ma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wanga kalmomi ba a faɗin su. Latiyo ya ce mataksiman dakata, zan sabka. Latiyo ya sabka a wannan taksi, ya biya wannan taksiman, ya ɗauki wata taksi. A lokacin nan bayan ya Latiyo nan ya bar taksi, wannan mai taksi ya ci gaba da tafiya da ita. Duka ba su yi 100 metar ba, Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya kadarta mota ta koce ma taksiman nan ba ya ta buga cikin wani kuran foto. Kakin mutane a zo an iske ita ranta ya fita. Don san me yasa? Saboda ta ce Latiyo na idan kana lambar Allah ka kira Allah ka faɗa mashi an yi. Sai Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna mata shi in ya tashi kira mutum, zai kira mutum ne ba tare da wai an kira shi ko an san lambar shi a yi kwamfozi. Idan Ubangiji subhanahu ta'ala ya tashi kiranka, zai kira ka ne kai tsaye ku. Malakul mauti za a turo shi ya zo ya karɓi ranka. Dan shi mu sani kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Dukkan wani rai sai ya dandane mutuwa, kuma ga Allah za a maida muku. Dan shi ku bar walakaita da lattijawa ku. Idan mutum ya yi farin furfura bisa kan shi, ku karrama shi. Amma bakan magana ke ce idan an san lambar Allah a kire Allah a faɗa mishi. Sai Allah wani subhanahu ta'ala nuna mata idan ya tashi kiran mutum, shi ba sai an yi kwamfuzan lamba ba, kai tsaye ne zai kira mutum. Wannan labari ne idan izina gare ku 'yan mata masu hita tsirara, masu zuwa wajen nui, masu yin picnic. Wannan shine labari na farko. Allah wani subhanahu ta'ala ya gwada mana gaskiya, mu san gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya mu san ƙarya ce ya ba mu ikon nisantarta. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.